wannan lokaci na yau Alhamis 24 ga watan Fabrairu shekarar 2022. Baba ya kuma makeri ne tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki daga nan birnin Washington DC. Muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin. Kafin ku ji abin da muke tafi da shi ga kanin labarai. Da sanyin safiyar yau Alhamis ne Rasha ta kaddamar da farmaki kan Ukraine, yayin da shugaba Vladimir Putin ya gargadi sauran kasashen duniya da kada su shiga. Kafafen yada labaran kasar Siriya sun rawaito cewa Isra'ila ta harba makamai masu linzami da dama zuwa sansanin sojan Siriya da ke kusa da Damascus babban birnin kasar da sanyin safiyar yau Alhamis, inda suka kashe sojoji 3 tare da yin barna. Kasuwannin hannayen jari na duniya sun faɗi, kana farashin mai ya tashi da kusan $6 kan kowace ganga bayan da shugaba Vladimir Putin ya kaddamar da farmakin soji Rasha akan Ukraine. Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji tattaunawa da muka yi da jakadan Najeriya a Moscow akan hali da ake ciki game da yakin da Rasha ta kaddama a kan Ukraine. Za ku kuma ji cewa hukumomin tsaron Najeriya sun fara lalubo hanyar yin aiki tare wurin tunkarar matsalar tsaro a kasar. Dalilin da ba a samun haɗin kai wato abubuwa ne da yawa. Na farko akwai rashin fahimta na muhimmanci shi kanshi wannan haɗin kan. Hukumomi a jamhuriyar Nijar kuma sun buɗe cibiyoyin karatu ga ɗaliban da matsalar tsaro a kasar ta yi sanadiyar rufe makarantunsu. Su waɗannan 'yan ta'adda babu abin da suka jin daɗin kai mahari kamar lakwal. Su dole sayan arziki jami'an tsaro masu makamai na gaskiya yanda ɗan ta'adda ko ya yi hauka bai gwamayen wurin nan. Bayan haka 'yan kasuwa a jamhuriyar Kamaru sun koka akan yadda rufe iyakar kasar da Najeriya take mummunan tasiri akan tattalin arzikin yankin Garwa. Muna kuma ɗauke da shirin lafiya uwar jiki da Hauwa Umar za ta gabatar, sai kuma ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana ta hanyar imel. Amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna. Jama'a assalamu alaikum ga cikakkun labaran duniya mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Da sanyin safiyar yau Alhamis ne Rasha ta kaddamar da farmaki kan Ukraine, yayin da shugaba Vladimir Putin ya gargadi sauran kasashen duniya da kada su shiga. Sannan kuma kawayen Ukraine na yamma sun yi alkawarin goyon bayan su a sabbin takunkumai masu karfi, yayin da suka yi Allah wadai da farmakin na Rasha. Putin ya yi amfani da wani jawabi da ya ta gidan talabijin wajen sanar da fara aikin soja a gabashin Ukraine a matsayin martani da ya kira barazanar Ukraine. Ya ce waɗanda suke adawa da matakin a yankin Donbass za su fuskanci sakamako da ba su taɓa gani ba. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ce dakarun Rasha sun kai har-hare kan kayayyakin sojan Ukraine da masu tsaron kan iyaka. Ya ce gwamnati ta kaddamar da dokar soja a duk faɗin ƙasar, yayin da ya kira ga mutane da su kwantar da hankalinsu kuma su zauna a gida. Zelensky ya ce ba tsoro, muna da ƙarfi, mun shirya kan komai, za mu yi nasara kan kowa ne saboda mu Ukraine ne. Daga bisani ya sanar da yanke duk wata hudar diflomasiya tare da Rasha, kuma gwamnati za ta ba da makami ga duk wanda yake son ya kare ƙasa. To madalla, kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su. Kasar Rasha ta kaddamar da hari akan Ukraine da safiyar yau Alhamis, inda shugaban kasar Vladimir Putin yake gargadin sauran kasashen duniya da kowa ya fidda hannunsa a wannan yakin. Sai dai kasashen yammacin duniya sun yi alkawarin ba da gudunmuwarsu ga Ukraine tare da aza karin takunkumai akan Rasha. Abokiyar aikinmu Alheri Grace Abdu ta tattauna da Farfesa Abdullahi Shehu Yibakwal, jakadan Najeriya a Moscow, akan irin hali da ake ciki ga kuma tattaunawar tasu. Abin da sanarwar ke nufi shine su kiyaye kansu, in ba ya zama musu dole ba wai lallai sai sun fita ba. Kuma in jami'o'i waɗanda kamar yaran da suke makaranta, in jami'o'in su za su iya yin karatu ta hanyar gizo-gizo to sai su ci gaba da wannan gargaɗin yana da kyau, ko da shike a halin da ake ciki an ɗan samu fargaba wadda wasu suna ganin kamar ashe abin da kawai jakadan Najeriya zai faɗa musu kenan, to ba abin da zai faɗa fiye da haka illa ya kakkarfa gwiwansu kuma ya tabbatar cewa duk ɗan Najeriya halin da yake ciki zai ji halin da yake ciki kuma ya bashi taimako daidai gwargwado. To muna dai ganin yadda yake
halin da ake ciki Allah zai kyauta. A shirya da tashar talabijin ta ƙasa a Najeriya an ambaci shi ministan harkokin ƙasashen waje Geoffrey Onyema na cewa za a yi shiri 'yan Najeriya dukan waɗanda da suke Ukraine kuma suke sha'awan dawowa gida za a yi shiri domin dawo da su musamman da yana batun ɗalibai. Eto, kin ga minista ya yi magana akan kowace kasa in dai an samu irin wannan matsala akwai matakan da takan ɗauka kuma na ganin abin da minista ya faɗa ya yi daidai. Ni ambasada ne a Rasha, abokin aiki na yana iya kokarinsa a can. Abin da 'yan majalisa suke cewa a yi ɗin duk lokacin da gwamnatin Najeriya ta gamsu cewa akwai abin da za ta iya yi, na san za ta yi da yardan Allah game da sarrafa rayuwar 'yan Najeriya waɗanda suke cikin halin da suke ciki ko a Ukraine ko a Rasha. Saboda haka abin da muke gargadi a kai yanzu dai shine annasu kar ya zama na cewa an shiga wata hali na fargaba wadda zai sa mutane su yi ta faɗa abin da suke so ko kwa waɗanda suke cikin wurin kawai su yi ta tafiya inda ba daidai ba. In Allah yarda in muka ga ya dace mu ba da shawara ma gwamnati akan matakin da za ta ɗauka lallai na tabbatar miki da yardan Allah za mu ba da shawara ba tare da ɓata lokaci ba. Alheri Grace Abdi kenan a hirarta da Farfesa Abdullahi Shehu Yibakwal, jakadan Najeriya a Moscow. Yanzu kuma ga ci gaban labaran duniya kashi na biyu. Yayin da Taiwan ke ci gaba da fuskantar barazanar soja daga China, ministan harkokin wajen kasar Joseph Wu ya ce a wannan makon gwamnatin kasar ta Taiwan tana ci gaba da mai da hankali kan karfin tsaron da take da shi, ciki har da taimakon Amurka duk da karancin karfin soja. Dabarar Taiwan a halin yanzu ita ce tabbatar da cewa China za ta ɗanɗana kudarta idan ta fara rikici da Taiwan. Wu ya bayyana haka yayin wani taro da McCain Institute for International Leadership ta shirya a jami'ar jihar Arizona da ke Amurka. Da yake magana da tsohon sakataren tsaron Amurka Mike Esper ya bayar da hujjar ci gaba da goyon bayan Amurka ga Taiwan ta hanyar sayar da makamai, musayar soji da bayanan sirri da kuma 'yancin yin atisayi a mashigar ruwan Taiwan. Wu ya ce, mu muna son mutanen mu a nan Taiwan su iya kare kansu idan China ta kaddamar da yaki akan Taiwan. Tuma da la'agaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Manyan hafsoshin tsaron Najeriya sun bayyana damuwa akan rashin haɗin kai tsakanin jami'an tsaro wurin tunkarar kalubalen tsaro da ke addaban ƙasar. Saboda haka ne ma harkwatar tsaron Najeriya ta kira wani taron kwanaki 3 wanda ya haɗa kan hukumomin tsaron ƙasar wuri guda don lalubo hanyar da za a bi don ganin jami'an tsaron sun yi aiki kafaɗa da kafaɗa. Babban hafsan hafsoshin sojan Najeriya Janar Lucky Irabo ya yi jawabi a wurin taron. Ga dai Hassan Maina Kaina da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. A saboda haka ne ma hedikwatar tsaron Najeriya ta kira wani taro na kwanaki 3 wanda ya haɗa hancin baki ɗayan hukumomin tsaron ƙasar don lalubo hanyoyin da za a bi a wani yunkurin ganin jami'an tsaron Najeriya na aiki tare. This approach is not meant to downplay or undermine the peculiarities of the several security agencies involved in operations. Babban hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, General Loke Rabo, ya ce an tsara taron ne ba wai so ake arena kwazon sauran jami'an tsaron kasar ba, amma ana dai kokarin lalubo hanyar haɗakar da za ta kai ga ana aiki kafada da kafada don tunkarar kalubalen tsaro da ke addabar Najeriya a halin yanzu. Musamman ganin cewar dakarun Najeriya na aikin haɗin gwiwa a kusan duka sassan Najeriya. Tsohon babban hafsoshin rundunar sojojin Najeriya, General Martin Luther Agwai, na ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro. So if we are able to provide the right information at the right time, the experts will turn it to intelligence. Ya ce in za a iya samar da sahihan bayanan sirri akan lokaci, to ƙwararru ka iya sarrafa su da ka iya taimakawa a tsara yadda za a tunkari duk wani kalubalen tsaro da ya taso a lokaci guda. A baya dai an yi ta korafi kan irin rashin haɗin kai da ke tsakanin hukumomin tsaron Najeriya, a lamarin da ake tunanin ya shafi yadda aka gudanar da yaƙi da 'yan ta'addan Boko Haram da ma 'yan bindigar da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya.
Dr. Kabiru Adamu na ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro. Dalilin da ba a samun haɗin kai wato abubuwa ne da yawa. Na farko akwai rashin fahimta na muhimmanci shi kanshi wannan haɗin kan. Cikin kundin tsarin dokar ƙasa buƙatar wannan haɗin kan akwai cikin tsari da ƙasa take bi na harkar tsaro abin da ke ce ma revised national security strategy da national defense policy da sauran kundi da ake da shi akan harkar tsaro, misali na kan batutuwar bala'i haka wadda ya shafi kasa wadda nema ke shugabanci da sauran su. Dukkan wayannan abubuwan akwai haɗin kai na tsakankanin wayannan bangarorin na tsaro. Ana iya tambaya shin su wane ne wayannan bangarorin na tsaro, to akwai ɗaya har 27 wanda kuma kowane ɗaya daga cikin su yana da muhimmanci akan tunkarar matsalar tsaron. Masanin tsaro Major Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya na bibiyar wannan taro. It's high time dai kasar nan dai wayannan security agencies din su bar cewa kowa zai gaban kai shi ya kokari ya nuna bajinta ko ya faranta mai shugaban kasa rai ko kuma a nuna shi ne yafi gwarzon iya aiki ko wani haka na a hada kai a nuna kasan kawai gaba da ake ma aiki. Hassan mai na kaina muryar Amurka daga Abuja, Nigeria. A gaida Hassan mai na kaina da wannan rahoton. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun kaddamar da wani shirin buɗe cibiyoyin karatu domin ɗaliban da matsalar tsaro ta yi sanadiyar rufe makarantunsu, matakin da ƙungiyoyin malamai suka yaba da shi. Ko da yake kuma sun gargaɗi mahukunta akan buƙatar tsauraran matakan tsaro a irin waɗannan cibiyoyin. Wakilinmu a birnin Yamai Sulaiman Muni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani. Ɗaruruwan makarantun boko ne aka rufe a yankunan da ke fama da matsalar tsaro a jamhuriyar Nijar. Ganin yadda matakin ya tilasta wa dubban ɗalibai zaman gida ya sa mahukuntan ƙasar buɗe wasu cibiyoyin musamman a jihar Tilaberi domin 'ya'yan mutanen da suka ƙaurace wa matsugunansu sanadiyar aika-aikar 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Dr. Rabiu Usman shine ministan ilimi a nan Nijar. Ya shahi yaro 57,610 a cikin faɗin ƙasa duka. Difa makarantu 9 suka rufe, Maradi 11, Tawa 64, ita Talabiri 610. Kenan a jimilce in aka ɗauka a cikin faɗin ƙasa duka 758 makarantu da suka rufe. Ta shahi ɗalibai 72,981. Yaro yancin shi ne ya samu inda za a yi karatu. Kaga shi ne gwamnati ta ɗauki matattakai don su koma yin karatunsu kamar yadda yake. Sakataren kungiyar malaman makaranta ta Sinan Malam Isu Arzika ya yaba da wannan mataki da ya ce abu ne da suka jima suna jiran ganin sa. A matsayinmu na kungiyar malaman makaranta sun ka goya mana baya sai mu ce alhamdulillah tunda an fara. Gwamma a fara ko yaushe ne da duka a ce ba a yi din ba. Kenan in wani wajen abinci ne, in wani wajen wurin kwanta ne, in ne dole sai an kawo musu tallafi. Abu na biyu shine dole sai an bi malaman makaranta ƙwararri waɗanda a ƙaramin lokaci za su iya bayar da ilimin da za su samu su cima ƴan uwansu. Batun tsaro a irin waɗannan wurare wani abu ne da ya kamata a mai da hankali a kansa, in ji Malam Isuhu. Su waɗannan ƴan ta'adda babu abin da suka jin daɗin kai hari kamar lakwal. Su dole sai an aza jami'an tsaro masu makamai na gaskiya yanda dan ta'adda ko yayi hauka bai gwamayen wurin nan. Mahukunta na bada tabbacin daukan dukkan matakan da suka dace domin dorewar karatun yara a waɗannan cibiyoyi. Ba ko ina ake buɗe su ba, sai da inda aka tabbata akwai tsaro wurin nan ne ake buɗe su. Yanzu kamar Walam wuri ne a tsare nan, babu wani shakku wanda za a ce akwai matsala da za ta faru. Uwaye da hukumai duka kowa ya kawo nashi kokari. Ana sa ran faɗaɗa wannan shiri domin samar da cibiyoyin karatun yara a nan gaba kaɗan a jihohin Difa da Tawa da Maraɗi, inda aka rufe makarantun boko da dama yayin da dubban mutane suka tsere daga matsugunansu sakamakon tashin hankalin 'yan ta'adda da na 'yan bindiga. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar. A gaida Sule Mumuni Barma da wannan rahoton. 'Yan kasuwa a ƙasar Kamaru sun koka akan yadda rufe iyakar ƙasar da Najeriya take mummunan tasiri akan tattalin arzikin yankin Garwa. A don haka ne kuma suka yi kira ga shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ya bude iyakar domin inganta sha'anin kasuwanci a yankin. Wakilinmu Muhammad Rabiu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da aiko mana.
faduwar darajar naira da kuma rufe boda tsakanin Najeriya da Kamaru ne makasudin taɓarɓarewan arzikin 'yan kasuwan Garambulai, wanda mafi yawan kwastomansu masu zuwa ne daga ƙasar Central Africa. Wannan badakalar ta sa komai ya tsaya cik. Malam Dahiru SS ɗan kasuwa ya ƙara da cewa alhamdulillahi maganar rufe boda tsakanin Najeriya da Kamaru, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rufe boda ne yana tsammanin wato za a samu abubuwa da dama a cikin Najeriya ba tare da an shigo da kayan waje ba. Magana ta gaskiya mu rufe bodan nan abun ya dan taba mu, ba mu ji daɗi ba, sun dan ja baya kwarai da gaske. Sannan mu yanzu muna roƙo ga gwamnatin tarayya na Najeriya da ta dubi halin da bayan Allah suke ciki. Maganar rufe bodan nan a yi iya kokari a bude mana boda, kowa ya ci gaba da harka kamar yadda aka saba. Wannan hudar kasuwancin ne ta tada 'yan kasuwan ta kuma ba su kuɗin gaske, duban yanda masu zuwa daga Central Africa suke saye kaya kanti baki ɗaya idan suka zo su kuma yi alkawarin dawowa mako mai zuwa ba tare da saba alkawari ba. An wayi gari su 'yan Central African sun ɗauki kafa a sabili da rashin kaya. Alhaji Adamu, darakta a kamfanin tsara fina-finan fim Hausa da Fulanci, ya ƙara da cewa muna bayanin game da rufe bodan da aka yi tsakanin Kamaru da Najeriya. Gaskiya ni dan Kamaru ne, ina hudodi na tsakanin Kamaru zuwa Najeriya, kuma ni director ne mai yin fim Fulatanci a Kamaru. Gaskiya ta game da ni akwai illoli da yawa. Da boda buden nan muna shiga mu hudodin mu sake yanda muke so mu dawo. Akwai kuma harkokinmu da kasuwa dewa tsakanin Marwa zuwa Garwa zuwa Ngaundare, harkokin na tafiya fiye da yanzu. Koken 'yan kasuwan shine Baba Buhari ya tausaya ya bude boda duban yanda suka dukushe. Muhammadu Rabiu Ɗanba, muryar Amurka daga Garambulai a gabashin Kamaru. A gaida Muhammadu Rabiu da wannan rahoton. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hauwa Umar da shirinmu na gaba. Jama'a masu sauraron mu barkanku da warhaka. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin lafiya uwar jiki tare da ni Hauwa Umar. A yau a cikin shirin namu na lafiya uwar jiki za mu tattauna ne akan gashin kashi wato physiotherapy a turanci, tare da jaddada muhimmancinsa da kuma tattauna abubuwan da ke tilasta gashin kashi. Tare da ni a cikin shirin akwai TP Aisha Yahaya. Barka da wannan lokaci. Barka ka dai. Ko za ki wa masu sauraron mu ƙarin bayani akan gashin kashi? Shi wato gashin kashi sunan shi physiotherapy a turance, yana taimakawa da dawo da amfani da motsin mutum haka dai mai ciwo irin su buguwa, su karaya ko irin masu shanyewan jiki kamar stroke kenan. Ana da musu da amfani da motsin jiki, da amfani da motsawan jiki, ruwa, kankara ko zafi. Muna yawanci amfani da abin zafi, shi yasa ake ce mana magashin kashi din. Duk da kin yi magana irin akwai waɗanda in suka samu ko shanyewar jiki ana musu gashin kashi. To banda wannan shanyewar barin jiki ko kuma shanyewar gaɓoɓi, shin akwai wani abu da yake sa ake yi wa mutum gashin kashi? Gaskiya akwai. Na ce ma akwai karaya kafin a yi ko aiki, wanda za a yi wa aiki kenan za mu masu kafin a yi masa aiki, wasu ragowar gaɓoɓin da kasu sandare, da kuma bayan aiki ma za a yi musu. Ko ma wanda ba aiki ko da an ɗaure kenan su ma ana musu. Akwai masu ciwon baya wanda ma yana yawanci faruwa da mutane, kusan kowa zaki ga yana fama da ciwon baya, to su ma ana musu irin gashin kashin nan, da ciwon suya, dan targade, ciwon kafa haka da sauransu. Su arthritis, irin gogan kasusuwan nan da ake yi, duk ana musu. Shin menene ma muhimmancin gashin kashi? In mutum na da matsala, a ce bari mu dauna shanyewan jikin, shi yana taimakawa ya dawo mutum da amfanin hannun ko kafa, motsin ya dawo iya yadda zai iya dawowa, dan ba lalle ya dawo daidai sosai ga baki ɗaya ba, amma iya yadda zai iya dawowa, motsin zai dawo da amfanin shi yana dawowa. To yana ɗaya daga cikin shi kenan, ya dawo maka da shi. Sai kuma yana kuma hanawa ya ci gaba da ɓaci. Wato idan mutum ya samu shi shanyewar ɓarin jiki ko kuma wata gaba a jikinsa, shi wannan gashin kashin yana hana sauran gaɓoɓin su samu wannan matsala? Yana hanawa, saboda kin ga
wani in kana yi kana motsa kana komai yana ƙara taimaka mishi, so yana hanawa, sannan kuma yana hana abin ya sake faruwa. Shin ana yi wa yara ma ko jarirai ko kuma sai mutum ya kai wani shekaru ya dan tsufa ne ake fara masa irin wannan gashi na kashi? Daga jarirai gaskiya har tsofaffi gabaki daya ana yi musu. Su jarirai wasu zaki ga an haife su da matsala kamar kafofin, zaki ga wasu a juye, su ana iya masu gashin kashi don a dawo da shi daidai. Sannan kuma akwai wasu zaki ga an haife su da shanyewar hannu, wato a lokacin haihuwa wasu ana samun akasi, a dan samu matsala a wurin jan bebin, sai ki ga ya samu matsalar hannun, to shi ma ana mashi. Wasu zaki ga an haife su ma da dan matsalar su, gaskiya ki ga ba sa tafiya da wuri, ba sa zama, ba sa ya kai stage da ya kamata suna tafiya, suna zama, suna rarrafe, zaki ga duk ba a yi, to duk su ma ana musu. To zaki gani har zuwa kan tsofaffi ga baki ɗaya ana yi. Shin sai mutum yana da wani ciwo ne ko kuma wata matsala ne ake masa gashin kashi, ko kuma mutum mai lafiya ma zai iya zuwa asibiti ya ce a dan mummotsa masa gaɓoɓinsa don ya ji daɗin jikinsa? Gaskiya mai lafiya bai fiye ba, su dai masu lafiya za mu advice musu su dinga motsa jikinsu da kansu, ba sai sun zo asibiti ba sun sa an musu. Suna da lafiya dama ana encouraging mutane, ana dan so mutane su dinga yin exercise wato motsa jiki. To shi mai lafiya zai iya wannan, shi wannan kanshi zai sa shi jin daɗin jiki ba sai ya zo asibiti ba. Kowane irin nau'i na motsa jiki zai yi, misali ko tafiya, ko kuma akwai wani nau'i guda ɗaya na motsa jiki da mutum ya kamata ya riƙa yi, ko kuma ko irin aikace-aikacen gida misali mata ya ishe su? Gaskiya kowane iri zai, ko aikace-aikacen ya, amma dai ya fi a ringa tafiya kamar irin ki dan yi da sauri, shi ma ba normal tafiyan ki da kike yi ba, ki dan dinga tafiya da sauri, ko a cikin gidanki ne sai ki yi, ba sai kin fita waje ba, ki yi, ki je maybe da ko a cikin wurin zaman ki ne, falon ki ne, ko daki ki je karshe ki dawo, ki je karshe ki kamar minti 30 haka kina yi, ko su 3 haka a sati, yana da kyau. To shin akwai wani nau'i ne na abinci da ya kamata mutane su rika ci don ya taimakawa kashi da kuma gaɓoɓin jiki? To gaskiya kamar irin su abu kamar madara yana taimakawa, ana so gaskiya, su protein da su kashi haka da sauransu yana taimako gaskiya ba laifi. Wato shi kashin kamar kaza ko rago, nama ma da ake ci, shi ma yana taimakawa dan adam wajen taimakawa kashinsa? Kamar gashin su rago za ku iya dan dafa abinci haka da shi da sauransu. Akwai su abin calcium din daga ciki da zai amfani mutum da shi, in kai tafashe da shi suna ruwan naman ka da sauran sai kai amfani da shi a abinci. PT Aisha, so tari zaki ga cewa mutane sukan kwanta in suka tashi sai su ce kai wuyana ko kuma hannuna ko wani abu makamancin haka yana ciwo. Shin mutum sai ya zo asibiti an yi mishi irin wannan gashin kashi, ko kuma akwai irin kwanciyar da ma ya kamata mutum ya rika yi don gujewa irin waɗannan ciwuka na jiki in mutum ya tashi daga bacci? Gaskiya yanayin kwanciya na sa irin wannan. In ka kiyaye ba sai ka samu matsala ba, amma in ka samu matsalan kuma zaka iya zuwa asibiti in bai daina ba. In ka je gaskiya da mika sosai, gwanda ka zo asibitin a ganka. So amma dai da zaka ka kiyaye sai ka samu filan ka wanda ba shi da tauri da yawa ba laushi da yawa ba, amma wanda kamar in ki dan kwanta haka ta bayan shi zaki ga ya dan fito da dan shif ɗinki kaɗan, amma ba wai ya lome ga baki ɗaya ba kuma ya koma ya tashi ga baki ɗaya. To irin shi wanda zai tsaye da daidai shi kashin bayan ka yadda yake, abin da yanci ke kawo su ciwon wuyan da ciwon bayan kenan. Kun ga muna da kashi a baya tun daga wuya har baya wurin zama, so akwai yadda kashin yake, so ana so ya tsaya yadda yake, ba a so ya lankwashe da yawa inda ya kamata a ce ba a lankwashe yake ba, sannan ba a so ya mike da inda ya kamata a ce ba haka ba. So saboda haka ya kamata a ce ka yi samu ko filanka ko katifanka yadda ba wanda masu laushi ba ko taurin da yawa, balle shi filo wanda zai canza yanayin kashinka na baya. Bayan mun ji yadda ma mutum ya kamata ya kwanta don gujewa irin waɗannan ciwo na gaɓoɓi ko kuma kashi ko kuma tsokokin jikin ɗan adam, shin misali zama fa shi ma akwai yadda ya kamata a yi a likitance? Gaskiya muna yawan ba da shawara in mutum zai zauna, ko a gida ne ko a ofis ne ko a mota ne, ka zauna a kujera mai baya. Muna yawan ba da shawara a zauna a kujera mai baya. Shi kuma mai baya in babu abun kasan baya, akwai sai ka dan sa filo da zaka sa a daidai kasan bayan ka, shi ma kamar yadda na ce da zai daidaitu da yanayin kashin bayan ka. So haka ake so, ba a so ka daɗe a zaune ko ka daɗe a tsaye. So idan ka daɗe a zaune kamar kai minti 30 wurin aiki, ko alam ne ka saka, sai ka kokari kana tashi ka dan miƙe tsaye, ka dan lallankwasa bayan ka da jikin ka, dan wuya ka dan jujjuya shi, sai ka koma ka zauna ka ci gaba da aiki. Muna ba da
wannan shawara. To so tari zaki ji mutane suna cewa sanyin kashi. Shin a likitance akwai wata cuta da take da nasaba ko kuma mai suna sanyin kashi ko kuma yaya abin yake? Gaskiya babu sanyin kashi. Abin da na kula gaskiya ni dai a nawa fahimta a Hausawa abubuwan da basu gane sosai akan shi ba game da ciwon kashi su suke cewa sanyin kashi yawanci kaman daji ne sai ki ji ana daji fasarar shi kamar kansa amma at the same time sai ki gani kuma mutum abu da yawa zai samu mutum da basu gane kan shi ba sai su kira shi daji to kamar haka sanyin kashi ne amma babu ita a likitance. To kamar wasu cututtuka ne Hausawa suke danganta shi da shi wannan sanyin kashi? Akwai rheumatism, akwai wani abu kamar rheumatic arthritis shi ciwon. Akwai sojojin da ke yaƙar cuta in ta shigo jikin dan adam. Shi ne sai su dubi su ga cells ɗin da tissues ɗin jikin mutum shi kanshi sai su ɗauke shi a kaman cuta ne da ta shigo masa sai su yaƙe shi sai su atakin na gaɓoɓin ɗan adam sai su janyo mashi cuta da ciwo sai kiga suna cikin bala'in ciwo sosai da nakasa wasu zaki ga ba sa iya motsa zaki da ƴan yatsun ma sun canza yanayin yadda suke da gaɓoɓin dai haka gaskiya to shine abin da suka fi dangantawa da sanyin ƙashi. Daga ƙarshe wace shawara zaki ba wa masu sauraron mu domin ganin cewa idan irin wannan ta same su sun garzaya sun je asibiti domin a ɗauki matakin da ya dace da kuma yadda za su rika motsa jikinsu domin gujewa aukuwar wani shanyewar ɓari na jiki ko kuma wata cuta ta gaba. Muna da wannan matsalar mu ba ma son zuwa asibiti ko ciwon kai kake ji ya kamata a ce ka je asibiti yana nuna maka cewa akwai matsala a jikinka saboda haka dan Allah in dai kuna da matsala a jiki kun dai ji ko wani ciwon da baku san kan shi ba ko yaya ku yi kokari ku je ku ga likita idan likitan ya duba ku ya gani ya ga cewa kuna da buƙatar ku je gashin kashin nan za a turo ku gashin kashi sai ku zo ku fara kuma wanda suke da lafiya gaskiya ana so sosai har da marasa lafiya ma dai amma dai ku ringa motsa jiki akwai mahimmanci ko da su 3 a sati ne sai ku ware ku ringa yi ba sai kun yi gudu ba sai kun yi wani ba kawai tafiya ko da a cikin gidanka ne zaka iya ka zagaye gidanka kai wurin minti 30 ko 40 kana yi amma idan kana cikin yi in ka ji wani jiri ko wani ciwo ko ka fanga gani duhu ko ka ji wani ba daɗi ka zauna kakka ci gaba kakka dage ka ce sai ka idan an ce kai. Akwai wani kamar sara da mutane suke da shi zaki ga in suna zaune haka gaɓoɓin jikinsu sukan dan daddana su yakan yi ƙara kaskas wasu har wuyansu su juya ya yi ƙara wannan a likitance yana da fa'ida? Gaskiya ba shi da fa'ida ba mu ma fiye so gaskiya ba mutane ma dai suna irin wannan. Shi ma yakan jawo wani cuta ne? Saboda yawan yin shi haka kowane gaba na da properties su so in kana yawan mammatsa su kana yi suna wannan wasu zaki ga suna losing properties su nan gaba kuma yana kawo irin sa arthritis haka yana gaskiya yana da dan matsala ba dai kowa ba amma yana yawan mutane. To masu sauraron mu kada dai ku sha'afa kuna sauraron shirin lafiya uwar jiki ne daga sashen Hausa na muryar Amurka. Duka abin da zamu iya dauka kenan a shirin namu na lafiya uwar jiki na wannan mako. A madadin wacce muka kasance da ita a cikin shirin wato PT Aisha Yahaya sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake mana fatan mu kasance lafiya. Da fatan za a yi amfani da shawarwarin da ta bamu. Mu huta lafiya. Kuma da a gaida malama Hauwa. To sai dai saboda karancin lokaci ba za mu iya kawo muku sakonnin imel ɗinku ba, amma in Allah ya kai mu gobe za mu yi hakan. Sai kuma an jima kaɗan da daddare da misalin karfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato karfe 8:30 ke da agogon Ghana da GMT za mu sake dawowa da wani sabon shiri. Yanzu a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu musamman Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya da kuma Julie Lazar Gresham da ta taimaka wajen haɗa shirin da ma injiniyanmu na wannan lokacin. Baba ya ko makeri da na shirya na kuma gabatar daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. Mu huta lafiya amma a dakace shirin yau da gobe shirin matasa. Salamu alaikum.